maganar gaskiya a halin yanzu idan za ka ɗauki wani gwamna guda ɗaya daga arewacin Najeriya ka nuna wa duniya shi a matsayin gwarzo abin alfahari, to wannan bawan Allah ne, Abba Kabir Yusuf. Wato duk yanda za ka yi hasashen irin kyawawan halayen mutum, kyawawan ɗabi'un mutum, kyakkyawar zuciyar mutum, Abba Kabir Yusuf ya wuce nan. Hakika Abba Kabir Yusuf ya cancanci duk wani kalar yabo daga wajen al'umman jihar Kano, saboda mutum ne wanda tun da ake gwamnati a jihar Kano ba a taɓa yin gwamna wanda yake da son al'umma, yake da son ci gaba, yake da son talakawa kamar Abba Kabir Yusuf ba. Tun da ake gwamnati a Kano ba a taɓa gwamnatin da take da son ta ga ta kawo ci gaba kamar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba. Mu cire batun adawa, mu ajiye son zuciya a gefe, al'umman jihar Kano mu fito mu yabi wannan bawan Allah, mu ci gaba da yi masa addu'a, mu kuma yi fatan Allah Ubangiji ya ƙaro mana ire-iren su. In dai Allah zai ba mu ire-iren Abba Kabir Yusuf, to tabbas wata rana za mu kalli Najeriya ma gaba ɗayanta mu yi alfahari da ita, mu ganta a wani matakin da ba mu taɓa tunani ba. Allah Ubangiji ya ci gaba da riko da hannayensa, Allah Ubangiji ya ci gaba da bashi nasara, Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa masa akan bangaren ayyukan da yake yi na son ci gaban talakawa da kuma ci gaban al'ummar jihar Kano ma gaba daya. Allah ya samu dace.